domin an kai ka wata rayuwa wadda an daidaita ka da kowa, kuma ane maka ishara kaga irin wannan uniform din na aikin hajji irin shi ne kowa yake shiga kabari da shi har kai duk kudinka duk wadatarka ba fa za a yi maka likafani da shadda fara ba. Ka san wannan ane maka likafani da shadda fara sai malamai su ce an yi bid'a, sai an samu wannan farin yadi tar plan shi za a sa maka. Ko kai ne limamin Arafa ba za a nada maka kinkimi mai rawani aka ba, dan za a saka ka a kabari haka za a je a aje ka, ba za a sa maka takalmi ba, ba za a sa maka safa ba, ba za a sa maka komai ba. Duk kudinka a cikin wannan arzikin naka abinda za a saka maka ba zai wuce yadi 20 ba, iyakarta kenan yayi yawa a lullube ka aje a saka ka, ba za a shafe cikin kabarinka da suminti ba balle a sa gold, kasa ce ko ruwa ne ke tsatsafowa haka za a saka ka. Sannan ba za a ce a kawo wani suminti ko tiles mai tsada a dora ba, kasa za a dawo a danna a kanka kuma sai a juyo. Shikenan watan sanal ahibbatu ba'da ashri, bayan kwana 10 duk masoyanka ma sun manta da kai. Yanzu wani ya fara lissafin cewa to in an daga motar ka shi zai siya, wani yana lissafin cewa shi zai auri matarka, wani yana lissafin cewa shi ne zai ainihin sai gidanka. Amma duk daga masu lissafi akan ka ba wanda yake lissafin cewa shi kuma zai rinka maka addu'a ko ƴaƴanka ne. Yanzu kawai an fara gwagwarmaya ne, wannan ya je wurin baba shi, to baba ki sauri ki wallawa magana kafin lokacin rabon gado saboda filayen nan na Abuja su fado cikin rabonmu. Ba wanda yake tattalin to a samu malamai fa su bada muhimmanci game da maka addu'a. Shine malam mai zuhudi yake cewa watan sanal ahibbatu ba'da ashrin wa qad sirna 'idaman baliyati, bayan kwana 10 da saka ka a kabari kai ka fara ribewa su kuma sun manta da kai. Yanzu ta dukiyarka ake yi, idan ka ga malamai sun zagayo gidan sun san akwai kuɗi ne, amma matukar sun san cewa in sun zagayo gidan za a ce to gidan nan yau fa ba a yi abinci ba, liman ko za a je masallaci a nemo mana taimako, to liman ya san kun zama parasite ba zai sake dawowa ba. Matukar ka mutu ka ga cewa malamai ne nan su kewayo nan a kewayo, to akwai abinci ne a gidan, akwai sadaka ne, in an yi fidda'u abubuwa za su fito. To abinda wannan magana take nufi shine ka yi kokari ka aikata wa kanka alherin da zai bi ka a kabari. In ba haka ba, bayan ka mutu ba wanda ke tattalin ka sai wanda Allah ya sa mishi kaunar ka, kowa ya manta da kai. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, kowa ya dubi abin da ya aikata dan gobe. Gobe din nan abin da ake nufi ba wai gobe juma'a ba dan yau alhamis, a'a, ba wai gobe ana nufin the next 48 hours to come ba, ba haka ba, a'a, ana nufin kai marmaza ka aikata alheri dan abin da zai iya biyo baya an jima ko gobe din ko mako mai zuwa ko baɗi. Ana nufin daga yanzu da aka sa ka kai tunani mutuwa za ta iya samun ka a yanzu. Mutuwa ba ta da security. Ta ɗauki Zainul Abidin, malami ne jikan annabi, yana sallah yana sujuda, a cikin sujuda yake, malami ne jikan annabi ne, amma yana sujuda aka ga shiru, sai aka ga sujuda ta wuce yadda aka saba. Akarmaka Allahu, akarmaka Allahu, da aka taba yi sai bingire ya rasu, saboda lokaci yayi ba za ta ce bari a jira tunda malam ne yayi sallama. A sujudar mutuwa ta dauki Annabi Sulaiman yana tsaye yana sallah, har ma ba a gane ba. So karka taba tunanin cewa da aka ce wai ka yi tunani saboda gobe, a'a, goben ana nufin daga yanzu da ake magana to goben za ta iya yi nan da minti ɗaya, nan da second kaza.
dan kar ka sake kai wasa da rayuwarka. Kuma a wannan rayuwar ka ga cewa ka tsina na abin da zai zama maka abokin zama na gari a kabari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yace, idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min salasati ashiya. Idan mutun ya mutu duk wani alheri ya yanke sai guda uku: ilmin yuntafa'u bihi, waladin salihin yad'u lahu, aw sadaqatin jariya. Idan ka kwanta ka rasu, duk wani lada da da ka saba samu to yanzu ya tsaya. Sai in kana da ɗa nagari wanda zai maka addu'a, to duk sanda ya maka addu'a za ta je za ta amfane ka. Ashe kaga anan kalubale na farko shine kayi kokari ƴaƴanka su zama nagari dan ka samu wanda zai maka addu'a. Na biyu, ilimi wanda ake amfanuwa da shi. Matukar kai musulmi ne, da za ka yi karatu akan accounting ko accountancy ko engineering ko pharmacy ko law, sai ka rubuta wani abu wanda dan adam ke amfanuwa da shi, lada zai je maka a kabari. To ina kuma ga wanda ya yi ilimin alqur'ani? Ina kuma ga wanda ya yi ilimin addini? Abinda annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, ilmin yuntafa'u bihi, ilimin da ake amfani da shi. Yanzu kana jin nasaran da ya kera gidan rediyo da za a zauna ana amfana, idan yana da imani da Allah, kana jin wannan aikin Allah zai lalata shi? Ba zai lalata shi ba, saboda Allah ya ce, inna la nudhi'u amala man ahsana amala, wanda di ajara man ahsana amala. Ba ma tozartar da duk wanda ya kyautata aiki sai mun bashi ladan shi, ba za mu lalata mishi ba. Amma sharadin shi ne mai, sai ya kasance yana da imani da Allah. To yanzu kai a matsayinka na mumini, kana da PhD a accounting, kana da PhD a economics, sai ka zauna kai rubutu wanda ke amfanarwa, to dan Allah balle wanda yake da ilimi a tajwidi, balle wanda yake da ilimin fiqhu, sannan sai ya ce aw sadaqatin jariya, ko sadaka mai gudana. Karka sake ka mutu ya kai musulmi ba kai sadaka mai gudana ba, domin sadaka mai gudana tana farawa da mafi karancin bulo kwaya ɗaya da zaka je ka kai wa masu gina masallaci. A je a makala wannan bulo ya toshe wata huda a cikin masallacin, to matukar an yi sallah masallacin nan kana da lada. Kuma ladanka ba wai fa ladan wanda ya kawo bulo ba, ladan wanda ya gina masallaci ake baka. Saboda hadisin Usman da yazo yake fadin falalar gina masallaci, me yace? Wanda ya gina masallaci saboda Allah, ko da daidai da girman shekar kuciya ne, to akwai masallaci daidai da haka ne? To bulon da ka kawo ko ramin bulon kawai ya isa kuciya ce sheka, kana da lada. To sai ka bincika nawa ne bulo. Duk tsadar bulo naira 200, 250, naira 300, sai ka ga ana ginin masallaci, sai ka je ka sai bulo guda 10, sai ka je ka kai. Sai ka zo ka samu wasu mutane na fama da ƙarancin ruwa, sai ka gina musu rijiya. Kuna ga iftaru sa'im din nan jama'a, ciyar da mai azumi da annabi ya faɗi falalan shi sallallahu alaihi wasallam, ba ta nufin fa sai ka bashi kunu kwano guda an hada da kosai ko shinkafa da miya, ba ta nufin haka. Daidai da dabino kwaya ɗayan ka ɗauka ka ba mai azumi, kai rike wannan an sha ruwa, kai buɗe baki da shi, kana da ladan iftaru sa'im. In kuka shiga cikin garuruka za ku ga akwai malamai da ke zuwa suna karɓo sadaka daga ƙasashen Makka, lokacin azumi suna zuwa suna dafa abinci a makarantun Islamiya da masallatai ana rabawa mutane. Wai mutumin Najeriya tunanin da yake gwamnatin Makka ce, gwamnatin Saudiya ce take haka? Wallahi ko ɗaya, talakawa ne irinku, gwamnati ma ba hannunta a ciki ko kaɗan. Wani malami ne a can zai ce duk wanda yake son ya ciyar da masu azumi na duniya ya zo ya yanki receipt riyal 50. Nawa ne riyal 50? Naira 2000 kenan ta Najeriya. Shi kenan
waɗannan kuɗin sai malamin ya tattara ya tattara ni haɗu da kai sai ce bawan Allah eh kai limami ne a ƙasar ku eh to zan baka amana ni ma amana ce aka bani dan haka ga kuɗin nan ka je in azumi yayi ka ta